kamar kullum za mu ɗora daga inda muka tsaya cikin kisan annabi salih alaihi salam. Kamar yadda kuka ji a shirin da ya gabata, annabi salih alaihi salam bayan gwagwarmaya da ya yi musamman da waɗannan wato ƙungiyoyi guda 9 na maɓarnatan mutane, sun shirya har sun kashe ita wannan taguwa. To sai suka sake shiri na cewa shi ma annabi salih za su kashe shi, amma mun faɗi tsarin da suka ɗauka. Su tsari ne na kisa na sirri, wato sun yi rantsuwa ta qasamu billah, sun rantse da Allah la nubayyitannahu wa ahlahu, za mu kai masa farmaki amma cikin dare da shi da iyalansa, sai mu kashe su dukansu, ba za mu bar kowa ba a cikinsu domin kar ma a samu wani a ce ya gan mu. Sun malana kulan da liwali, gobe da safe kuma muka tazo sai mu faɗa ma danginsu, ma shahidna mahalika ahlihi, wallahi mu ba mu muka kashe shi da iyalansa ba, wa inna la sadiquna, kuma gaskiya muke faɗa. Mun ce bambancin su da na Qurayshawa, su Qurayshawa wato sun yadda a san cewa su suka yi kisan, amma dai sun ɗauka daga kowace kabila domin jinin annabi sallama ya rabu cikin dukkan kabilu a biya diya. Amma su waɗannan ba su da niyan biyan diya, suna nufin jinin annabi salih ya tafi a banza ba tare da wata abin nan ba. To shine Allah maɗaukakin sarki ya ce wa makaru makaran wa makarna makaran wa hum la yash'urun. Allah ya ce sun shirya makirci, amma mu ma kuma sai muka shirya musu wani makirci, wato muka shirya makirci take ba mu bar su ba, domin Allah ya ce fanzur kaifa kana akibatu makrihim, duba ka ga yanda ƙarshen makircin su ya kasance, anna dammarnahum wa qaumahum ajma'in, mun hallakar da su da mutanen su baki daya. Anan malamai suka ce wannan fa'un ta zo da aka ce fanzur kaifa kana, wannan fa'u ta'qib ne, wato don a gwada maka cewa ba a sassauta ba. Da lokacin da suka kashe taguwa suka zauna suka yi mitin da su kashe annabi salih alaihi salam, take Allah maɗaukakin sarki ya ɗauki mataki akan haka, ya turo musu wato da musiba, kamar yadda ya zo a cikin wato labarai na kisoshi da aka yi ta tattarawa ta hanyar riwayoyi, cewa shi shugabansu da ake kiran shi kuddar, shugaban wa'innan mujirmai, wanda shine ya kashe ita wannan taguwa, a yadda na faɗa a baya cewa bai yi wannan aikin ba sai da ya contacting wato ainihin a dukkan gidaje, ya je kowane gida ya nemi izini na mutane, kamar yadda al'imamu qatada wato ya rawaito, ya ce shi kuddaru na cikin abin da ya yi sai da ya bi mutane manyansu da yaransu, wato yana shiga har cikin gidajen mata, ai yadkhuluna ala imra'atin fi khidriha, yakan shiga wajen mace a cikin gidanta, fa yaquluna laha atardin, yace kin yarda atardina, fa taqulu na'am, sai ta ce na yarda. Wasabiyu hatta radu, har su ma yara har sai sun yarda, an tambaye su cewa su ce sun yarda, su ce sun yarda. To sai sa Allah maɗaukakin sarki ya ce fanadau sahibahum fata'ata fa'aqar, sai suka kira ɗan uwansu abokinsu wadda ainihin wato ya jibinci wannan lamari, ya soke wannan taguwa, fa'aqaruha, suka soke ta. A wani wuri Allah ya ce bayan sun soke ta, faƙala tamatta'u fi darikum, Allah ce ku ɗan ji daɗi kaɗan a gidanku salasati ayyam. Kamar yadda 'yan uwa muka ambata, bayan Allah maɗaukakin sarki ya ba su wa'adi na kwanaki guda 3. Rana na farko sun samu kansu a tsarin jikinsu, jikunansu sun zama fatsi-fatsi, wato sun yi ruwan ɗaurawa. Rana ta biyu jikinsu ya yi jajazir, wato kaman jini. Rana ta uku jikinsu ya yi baƙiƙirin, alaman cewa jikin ya riga ya mutu. To a wannan rana ta uku daga nan ne kuma Allah maɗaukakin sarki ya sa aka yi musu tsawa. Allah ya ce inna arsalna alaihim sayhatan wahida, mun aiko musu da tsawa guda
fakanu ka hashimil muhtadhir, sai suka zama kamar karmami busasshe, suka halaka baki daya. kamar yadda muka ce a wani wuri an ce fa akhadhathumur rajfatu fa asbahu fi darihim jathimin, sai wani girgiza ya kama su. to lallai dama abin da zai kawo girgiza shine tsawa. idan an yi tsawa ma abu lokacin da zai ruguje to dole ya girgiza. yadda malamai suka hada kenan da arrajfatu da as-sayhatu, wato ɗaya ne ya haifar da ɗaya. ko a samu infijar, in an samu infijar to dole kuma a ji ƙara, ko kuma a samu ƙara kafin kuma a samu wato infijar. to saboda haka dai ala ayyati halin waɗannan bayin Allah sun samu kansu a cikin azaban Allah subhanahu wa ta'ala sakamakon taurin kansu da kuma tsayuwarsu akan abin da Allah baya so. to amma muminai da suka bi annabi Salih alaihi salam su kan sun samu tsira daga wannan musiba ta azaba da Allah maɗaukakin sarki ya aiko da ita. mai Allah cewa yi falamma ja'a amruna najjayna salihan, yayin da lamarinmu na azaba ya zo sai muka tseratar da annabi Salih wallazina amanu ma'ahu, da waɗanda sun kai imani tare da shi, bi rahmatin minna, da wata rahama daga gare mu. wato annabi Salih da shi da sauran masu imani wannan abun bai faru da su ba. wa min khizi yawmi idhin, da kuma wato a takaici da bakin ciki da kaskanci na wannan rana. inna rabbaka huwal qawiyyul aziz, lallai ubangijinka mai karfi ne, lallai ubangijinka mabuwayi ne. wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam da zai tafi tabuka ya bi cikin wannan gari da ake kiran shi hijir. lokacin da ya zo shiga sai ya ce la tadkhulu ala haula il mu'azzabin illa an takunu bakin, kar ku shiga cikin garin waɗannan mutane da an kai musu azaba ba ce kuna masu yin kuka. wannan ya gwada cewa lallai waɗannan mutane da aka hallakar da su akwai athar nasu, sauran abubuwan da suka san'anta na gine-gine da ainihin abun nan Allah ya bar shi domin ya zamo tarihi ga 'yan baya, ya zama izina ga 'yan baya. Nabi Allah ya ce fatilka buyutuhum khawiyatun, ga gidajensu can ku je ku gani wofantattu bima zalamu, saboda abin da sun rika yi na zalunci. inna fi zalika la ayatan liqaumin ya'lamun, Allah ya ce a cikin haka akwai darasi, akwai izina ga mutane masu sani. wannan ya gwada cewa Allah ya halakar da mutanen samudawa sannan kuma ya bar gidajensu domin ta zamo izina, domin ta zamo darasi ga waɗanda za su biyo wato a bayansu. to wannan yana yin nuni ga cewa lallai ne mu sani cewa Allah maɗaukakin sarki azabarsa tana nan ga dukkan wanda ya saba masa. to annabi Salih alaihi salam gashi nan shi ya tsira da shi da mutanensa waɗanda suka yi imani da shi, gashi kuma su waɗannan sun halaka wanda suka yi masa tawaye, wanda daga ƙarshe ya gaya musu Allah ce fatawalla anhum, ka kau da kai ka juya gabarinsu, wa qala ya qaumi, ko kuma ya juya kai gabarinsu ya ce wa qala ya qaumi laqad ablagtukum risalata rabbi, ya ku jama'a na isar muku da saƙon ubangiji, wa nasahtu lakum, na muku nasiha, walakin la tuhibbuna nasihin, amma na ga ku ba ku san nasiha. tunda ba ku so shikenan, ba ruwana da ku je ku ci gaba da abin da kuke yi, Allah zai muku abin da ya ga dama. idan ka ɗauki wannan kisa a dunkule za ka ga cewa Allah maɗaukakin sarki yakan duba zaɓaɓɓe ne cikin mutane ya turo shi zuwa gare su, kuma saboda wani abin da suka farar wanda yake mai muni, wanda ya saba ma abin da Allah maɗaukakin sarki yake so. bayan haka idan suka farar da irin wannan abu Allah ya turo a musu nasiha, galibi aglabin mutane ba sa bin nasiha daga farkon lokaci. aglabin mutane sukan yi adawa da gaskiya a lokacin da ake gaya musu. haka mutane annabi Salih suka yi fito na fito. lokacin da suka ga annabi Salih ya matsa musu da wa'azi da faɗakarwa da ƙoƙarin sai an gyara, sai suka ce ya kawo hujja, ya kawo dalili. to annabi Salih kuma tunda daga wajen Allah yake, sai ya zo musu da mu'jiza ta ainihin wato taguwa, wadda ya kai su wurin da za a haifi taguwan, suka gani kurman dutse ne ya haifi taguwa. domin hakan ya zama musu izina
don hakan ya zama musu darasi don su gane girman Allahu subhanahu wa ta'ala. Amma tare da haka ba su ɗau darasi ba, sai suka ce kawai taguwan ma a kashe ta, shi ma annabi salihun a kashe shi. Wannan shine sakamakon abin da za su yi ma abin da Allah ya turo da shi. To kaga abin da ya faru da su bayan sun kashe taguwan kuma suka ɗau mataki da su kashe annabi salih alaihi salam. Kaga abin da Allah maɗaukakin sarki ya yi musu. Allah ya turo musu da jarabawa, ya turo musu da masifa, duk da cewa dama daga cikin ɗabi'an masu irin waɗannan mugunyan aiki sukan haɗa gurub ne na waɗanda za su aiwatar da irin waɗannan ayyuka wanda suke munana. Me ya faru da su? Allah maɗaukakin sarki ya ce sai muka ainihin musu tsawa gaba ɗayansu, su da iyalansu, tun da dama duka abin an samu goyon baya a wajen mata da yara na cewa aje a aiwatar da wannan abu. To sai dai waɗanda kuma suka yi imani sai Allah ya fitar da su. Wannan haka Allah maɗaukakin sarki yake mu'amalantar al'umma. Idan aka samu masu inkari akan mummunan aiki, to lokacin da azaba ta zo, to Allah baya ya mutsa su gaba ke daya. Amma idan babu masu inkari, to ko da ko su mutanen kirki ne, in azaba ta zo takan hada da su baki daya. Kamar yadda ya zo cikin hadisi, sahabbai suka cewa annabi sallallahu alaihi wasallam anuhlik wa fina salihun, yanzu za a halakar da mu alhalin cikin mu akwai mutanen kirki. Qala idza kathura al-khabas, yace in barna ta yawa kuma ba a samu masu kokarin su gyara ba, to idan azaban Allah ta zo ba za a rage kowa ba ma sai ya shiga. Amma in an samu masu gyara, to in azaban Allah ta zo, to za ka ga wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe kullun yana kuma kan masu takawa ne. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya tseratar da annabi Saleh ya kuma halakar da waɗannan mutane. Lalle ya ku yan uwa mu dau darasi na kan cewa Allah yana nan a madakata, inna rabbaka labil mirsad. A nan za mu tsaya, ana gwada mini lokaci yayi. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladansa, abinda muka yi shi bisa kuskure ubangiji ya fi mana. Allah ya sa mu yi tarayya a cikin lada, har sai kuma zuwa wani sati za mu ɗora daga wani sabon kisa in Allah maɗaukakin sarki ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.